kika yi, badalar da kika yi shi yasa aka sallame ki a sana'ar. Amma ina so ki sani in har kin yadda an sallame ki a wannan sana'ar, to ki daina amfani da safara'u. Sunan da kike amfani da shi kike cewa safara'u, safara'u ko? To ina so ki sani fim ya baki sunan. In har kin tsani sunan da gaske cikin tsani yan fim, kin bar sana'ar wahala, to ki canza safara'u. Dan girman Allah ki cire wannan sunan. In ni ne ke tunda kin bar sana'ar yan wahala, ki cire sunan. Kuma ki gane wace kika ki fim ba fim ne ya kinki. Allah tunna wannan sai fim ne ya kinki, dan haka ki aje wannan at the back of your mind. Mu min yadda muna ni in ni ne ke ma duk wanda ya kira ni safara'u wallahi sai kotu ta raba ni da shi. Wallahi tallahi kotu sai ta raba ni da shi in ni ne ke. Amma kuma gashi kina amfani da safara'u. To hell with you. Ki cire safara'u. In har kin yadda fim bata yi miki rana ba, to ki daina amfani da safara'u. Kuma ki sani ba fim bane, ba ke kika ba fim ne miki duk wani gatan da kika samu har yanzu kike wakar ake binki. Kin san bana shiga abin da babu wani, amma yau na gaya miki. Ba ke kika bar fim ba, fim ne ya bar ki. Saboda badalar da kika yi babu wanda zai dauko ki saka ki a fim. Ta abin da zaki ki yi tunani kafin ki yi shi, ba kande mai abu da kike ba, amma tunda kin bar sana'ar ki daina amfani da safara'u tunda fim ya baki. That's all. Safara'u. Kalle ni da kyau. Duba ni da kyau. Ai mu ne kyau. Kai ai ku ne kyau. Ku ne ke sa kyau ta yo kyau. Ko ba me ko ai ku na kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe. In muka zo ta fashe mata 100 ne su baje kai wata gon inda as. Ba ciko bane ba. Inda as. Allah ne ya bani. Inda as. Kama. Inda as. Ba ciko bane ba. Inda as. Allah ne ya bani. Ai ku ne kyau. Ku ne ke sa kyau ta yo kyau.